بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يومنا 28 ne ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda kuma ya daidai da 1 ga watan 10 na shekarar 2024 miladiya. Insha Allah yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatunmu na fiqhul wadih min alkitabi was sunna ala mazahibil arba'a, wadda a karatun da ya gabata mun yi bayani akan gaba ta 6 dangane da inda aka hana yin nafila, wadda bayanin ya gabata cewa idan aka tada iqama mutum ba zai yi wata nafila ba, domin wannan sallah ta farilla ita ce gaba da kowace sallah a wannan lokaci, da kuma saɓanin malamai da muka kawo a ciki. To yau kuma Allah da za mu tashi a gaba ta 7 wadda take bayani akan as-salatu wal imamu yaqtub. Menene hukuncin sallah ta nafila da ake yi sannan shi kuma liman yana kan minbari yana huɗuba? Malam yace faqad ittafaqa al-a'imma, malamai sun yi ittifaqi ala hurmati salah wal imamu yakhtub, akan haramcin yin sallah ta nafila yayin da liman yake huɗuba fi haqqi man kana jalisan qabla su'udil imam ala al-minbar, amma ga wanda yake dama yana zaune kafin liman ya hau minbari, shi yana zaune a sahu bai yi nafilar ba, sai da ya ga liman ya hau minbari ya fara huɗuba sannan kuma zai miƙe ya yi sallar nafila, to shi wannan haramun ne ya yi wannan sallar. Kaga kenan shi kuma wanda bai zo masallacin ba sai da liman ya fara huɗubar, ya halatta kenan shi idan ya zo ya yi. To shi ma za mu ji bayanai in Allah ya yarda a gaba. To matakan liman bai zo ba ka iya yi, amma kana zaune sai ka ƙi yin nafila sai da ka ga liman ya zo sannan kuma ka tashi ka kama yi, kuma a zaune kake ba komai kake yi ba. Malam ya ce li'anna tanafful mustahabbun, ita wannan nafilar taka da za ka yi dama mustahabbi ce. Wasima'il khutba fardun, hi kuwa sauraron huɗuba farilla ne. Wal fardu, ita ko farilla muqaddamun 'ala al mustahabbi, ana fara gabatar da ita ne kafin a yi mustahabbi. To amma malamai suka ce waqtalafu fi man lam yakun qad salla subha wa zakarahu asna al khutba, amma an yi saɓani dangane da shi kuma wanda ya manta bai sallar asuba ba, ranar juma'a ne ya manta shallaf, ya zaci ya yi sallar asuba,
kuma ba abu mamaki bane ba wani abun ya shigo ya rudar da shi yake zaton yayi asubar kuma ashe bai ba. Ka iya kaddarawa watakila wani ma bin sawu yayi, an yi sata an yi kururuwa ya fito bin sawu, ana tafiya an rude, ana tunanin ma an yi sallah kuma ashe ma ba a yi ba, ko dai wani tashin hankali ya samu da zaka rude ka manta cewa ka yi sallah ko baka yi ba, duk hakan za ta iya faruwa. To wanda ya manta bai yi asuba ba sai da aka zo daidai lokacin da liman ya hau minbari ya fara huɗuba sai ya tuna, to a kansa malamai suka yi saɓani. Faƙalal malikiya, malaman mazhabar malikiya sai suka ce faman lam yakun qad salla subha yaqumu li salati subh, duk wanda aka fara huɗuba ya tuna bai yi sallar asuba ba kawai ya tahi yayi wannan sallah ta a wannan lokacin kuma ya bayyana karatu. sai li'anna sihhatul jumu'a tatawaqqafu ala salatihi bina'an ala anna at-tartib bayna salawati wajibun. ce domin ita wannan sallar juma'ar wato tana tsayuwa ne gabanin sallolinsa. Idan baka yi wasu sallolin na baya ba ka zo ka zo juma'a dai girmanta ita ma bata yi ba, baka yi asuba ba a wannan ranar kawai sai ka zo ka kake yin juma'a da gangan, to Allah bai karɓi juma'a taka ba. So saboda haka kaga tunda dai juma'a ba za ta tsayu ba sai da wannan asuba, sannan kuma ta yadda ake buƙatar ka jera salloli azhar asuba azhar la'asar, to ana buƙatar ka fara yin wannan asubar lokacin da ka tuna. Wannan jerawar wajibi ne daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan. Allah ce idza kanatil khamsu salawati fa aqalla, musamman ma idan mutum ya zanto ana wasa salloli guda biyar ko karancin haka, to ana buƙatar ya faro daga ta farko ya jero. Wa bidhalika qala al-hanafiyyuna aidan, haka malaman mazhabar Imam Abu Hanifa ma suka faɗa. Kaga kenan an yi ittifaqi tsakanin mazhabobi guda biyu, mazhabar Imam Malik da mazhabar Imam Abu Hanifa suka ce duk lokacin da mutum ya tuna bai yi sallar asuba ba ko da liman ya hau minbari yana huɗuba, to lalle ya zama wajibi ne shi wannan ya tahi wannan sallah tasa ta asuba da ya manta. واختلفوا في من أتى المسجد والإمام على المنبر. To amma dangane da lima'a wanda ya zo masallacin ya tarar da limami akan minbari, shi liman bai sami haci ya zaune ba, ya zo ya tarar liman har ya hau minbari, amma walam yakun qad salla tahiyatal masjid, ya kasance bai yi sallah ta tahiyatul masjid ba, gaisuwar masallaci kenan. To fa qala al malikiyya wal hanafiyya, mazhabar Imam Malik da mazhabar Imam Abu Hanifa suka ce yajlisu lisma'il khutba, zaman sa zai kawai ya saurari huduba, bai yi nafila ba amma kuma ya zo masallaci ya tarar ga liman ya fara huduba, sai aka ce kawai zaman sa zai yi shi ma ya saurari huduba, in ji mazhabar Imam Malik da mazhabar Imam Abu Hanifa. Sai aka ce zamansa zai yi ya saurari huduba saboda me, wala yusalli tahiyatul masjidi, ba zai yi wannan sallah ta tahiyatul masjid ba, wannan nafilar da ake yi, li'anna tahiyatul masjidi sunnatun, ita wannan sunna ce, wasima'il khutba faradun, shi kuma sauraron huduba farilla ne, wajibi ne, wal faradu, ita kuma farilla muqaddamun ala sunnati, ana fara gabatar da ita kafin sunna tukunna.
wali annan nabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kadina ha anil kalami asna al khutbati, hatta magana annabi ya hana ka yi zance yayin da ake huduba, hatta walau kana amiran bi ma'rufin amran bi ma'rufin aw nahiyan 'anil munkar, kai ko wani ne yake yin ba daidai ba ko ka ce masa kai bari, in ana yin huduba ba a so mutum ya faɗa haka, ko kai wani umarni ka ce yi kaza, ba a son haka. To fa tahiyatul masjidi min babi aula ce, to ka kuwa ita ma tahiyatul masjidi ta higo a cikin wannan babu. To ina matsayin yan agaji su kuma waɗanda ana huduba, wasu suna ƙofofin masallaci, wasu kuma suna bi sahu-sahu suna cewa wane matso nan matsa can kai shigo, kuma duga shi ana huduba. To wannan bisa larura, ita ad-darura malamai suka ce tubihul mahzura, ita larura tana sawa wato tana halattar da abin da yake ana tsoronsa ne, tana kawar da shi, saboda larura yakan sa a yi wani abu wanda ana tsoron yinsa saboda haramcinsa ko karhancinsa. To amma in larura ta shigo sai a yi, inda kaga larura ta sa mutum ya cin mushe ma, larura takan sa a yi abubuwa da yawa. To saboda haka wannan darura ce, kuma a yanzu masallaci masallatai ba cika suke da wuri ba mu a nan karkara, sai a biranen ma kuma manya-manyan birane fa sosai, ba birane na ƙasa-ƙasa ba, ko kuma masallatai na makarantu na sakandare waɗannan yawanci wasu kora su ake masallacin masu su tafi da wuri. To su waɗannan akwai masallatan da tun ƙarfe 11 zuwa 12 in ka makara ma dama ba ka samu cikin masallaci ba. Amma mu masallatanmu na ka ga dama ka zo, in ba ka ga dama ba ka tsaya, ko kuma in ka zo ka tsaya a harabar masallaci da ya sallayarka a wuya kana jira a tada sallah ka shimfiɗa a gunda kake saboda isa ka yi sallah, bata kai matsayin ka zo ka jira ta ba. To wai kaga dole ko da ana hudubar idan aka zo aka cika masallaci a gyara a saita sahu ta yanda masallacin zai ɗiba mutane da yawa, waɗanda suke baya su iyo gaba na waje su shigo ciki din. To su waɗannan yan agaji lokacin da suke gyare-gyaren sahu a wannan lokaci ba su da laifi. A yawa wasu lokutan ma za ka ga idan kana kallon salloli a harami, za ka ga waɗansu nan su ba ma sallar suke ba, ana sallar su kuma za ka gansu a tsaye da yunifom ɗinsu na agaji, askarawa kenan suna zagayawa. To su wannan zagayawar ita ce sallar tasu, saboda su kare kayan al'umma daga barazanar sata. Saboda haka, amma in dai ba wannan aiki kake ba, to daidai da hani ma ba a so ka yi idan ana huduba, kawai so ake kai shiru kai tsum, domin ita kanta wannan hudubar ita ce sallar, tunda ai dama azhar ce, to ita kuma azhar raka'a 4 ce, amma ran juma'a sai aka ce biyun a tsaya a saurari wa'azi, a saurari tunatarwa, faɗakarwa, sannan kuma sai a yi sallah raka'a 2, saboda musulunci addini ne wanda yake tafiya da ilimi da karatu da kuma nusarwa da wayar da kai. Ba a so addinin musulunci ba ya tunkune yake ba, shi yasa aka fito da huduba duk sati, dan dai karka wuce sati guda baka ji wa'azi ba. Amma kaga wani in dai ba dan dalilin hudubar ba, to wallahi wani garin sai a shekara ma ba a yi wa'azin ba. Amma kaga dalilin huduba duk sati komai lalacewa dai sai an ce qala Allahu qala Rasul, sai an faɗi wani abu. Saboda haka
yace وجوز الشافعية والحنابلة سوكم مذهب الإمام الشافعي da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal sun halatta yin sallar nafila liman atal masjida ga duk wanda ya zo masallaci wa lam yakun qad salla tahiyatal masjid an yarka rak'ataini khafifataini duk wanda bai sallar tahiyatul masjid ba a mazhabar Imam Shafi'i da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal suka ce kawai in dai baka yi ba to in ka zo ko da liman yana hudu ba za ka iya yin sallah ta nafila amma a sauƙaƙe wal imam ya hudu ko da liman yana hudu ba ma'ana ba doguwar hudu ba doguwar sallah za ka yi ba a taƙaice za ka karanta gajerun surori kai ko iya fatiha ma ka karanta to su ma suna da hujja suka ce mustadillina bi hadith Sulaykh al-Ghadfan suka yi nuni suka kafa hujjarsu da hadisin wani sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Sulaykil Ghatfan alladhi rawahu Muslim an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala hadisi ne wanda Muslim ya fitar da shi aka karbo shi daga Jabir bin Abdullah al-Ansari qala yace ja'a Sulaykil Ghadfani ya zo masallaci yawmil jumu'a ranar juma'a wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu ya taradda annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin huduba fajalasa Sulayki sai ya zauna faqala lahu sai annabi ya ce da shi ya Sulayki qum farka'a raka'ataini wa tajawwaz fihima yace tashi kai raka'a guda biyu amma ka takaita yin karatu dogo a cikin su ka sauƙaƙa thumma qala daga nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza jaa ahadukum yawmul jumu'a duk lokacin da ɗayan ku ya zo ranar juma'a wal imamu yakhutubu ga kuma liman yana huduba falyarka rak'ataini to yayi sallah raka'a biyu wal yujawwiz fihima ma'ana wal yukhaffif fihima wal yukhaffifahum wake ya sauƙaƙa su yayi su gajejjeru to wannan shine dalilin Imam Ahmad da Imam Shafi'i su kuma dalilin Imam Abu Hanifa da Imam Malik cewa annabi ya hana hatta maganar umarni ko hani ma karkai zance saboda haka shi dama sabanin malamai sai aka ce rahama ne idan malamai suka yi sabani wannan suka ce kaza wancan suka ce kaza to idan so samu ne an so ka duba magana da tafi inganci ka ɗauke ta in kuma kana ganin akwai wata falla ta musamman sai ka ɗauki wacce take yin abin da za ka yi akwai falala sosai akwai lada kamar misali da wanda suka ce kar a yi da wanda suka ce a yi to kawai kamata a ɗauki maganar waɗanda suka ce a yi ɗin domin yin ya fi rahin yin kuma abinda malamai suka ce ai shi annabin abinda ya hana maganganu ne haka na banza lagau kake ta surutu ana yin huduba kake wasa to amma idan ka zo kake yin sallar nafila ita ma wannan sallar nafilar da kake yi a nutsaya kake hankalinka duk ya dawo jikinka to saboda haka ba wani wasanni kake ba za ka iya yi kuma ga wannan hadisi na Sulaykil Ghadfan to amma wasu malaman sun ce shi Sulaykil Ghadfan dalilin da yasa annabi ya ce tahi wannan sallah wato mutum ne wanda yake tufafinsa ba su da kyau sosai a yage suke sai ya tahi a cikin jama'a yake yin sallah domin a ga yadda tufafinsa suke a taimaka masa abinda wasu malaman suka faɗa kenan
to dai ko ma menene dai mun ga gashi annabi yana kan mambari ya ce da wani tashi kai sallah, sannan kuma ya ce kai kowa ma duk wanda ya zo masallaci matuƙar ya tarar liman yana huɗuba ba a ciki liman ya same shi ba, to kawai in ya zo ya sallah raka'a biyu. To saboda haka take yanke abin da za mu karkare da shi a wannan gabar shine idan ka zo ka zauna baka yi sallah raka'a biyu ba ta tahiyatul masjidi har liman ya fara huɗuba ya same ka kana zaune, to a wannan lokacin haramun ne ka tashi kai. Me yasa baka ba tun dadewa har sai da liman ya zo? To ba a so kamar yadda ita cewa zuwan liman ne yake sawa ake yin ta, a'a kan ya zo ne. To in dai kana zaune a masallaci ya zo to kawai kenan ta faɗi akan ka, haramun ne ka yi ta. Amma idan ka zo ka tarar liman ya riga ka zuwa, to kaga anan kuma ya halatta ka yi, domin duka biyu ne zai same ka in ba kai ba. Na farko ranar juma'a akwai mala'iku suna tsayawa a kofar masallaci suna rubuta darajojin duk wanda ya zo masallaci da wuri da wanda ya zo a ƙarshe. Lokuta ne aka keɓance su wajen guda 5. Lokaci na farko idan mutum ya zo ya zauna, mala'iku za su rubuta masa ladan ya sayo raƙumi ya yanka, ya soye namansa ya ba da sadakarsa. Ka kuwa abu ne mai wahala, za ka daɗe kana rayuwa ba ka tara kuɗin da za ka sayi raƙumi ka yi layyama da shi ba, balle ka soya shi. Haka lokaci na biyu za ka samu ladan kamar ka sayo bujimin sa, ka yanka shi, ka soye namansa, ka bayar da sadaka. Daga nan sai lokaci na uku tamkar ka ba da sadakar rago. Lokaci na 4 sadaka da ɗan akuya. Lokaci na 5 sadaka da kaza. Lokaci na 6 har ta zamto kamar mutum ya yi sadaka da ƙwai ne. Lokaci na 7 kuma a wannan lokacin mala'iku za su rufe littafinsu su ajiye, su ma su zauna su saurari huɗuba lokacin da liman ya zo. A wannan lokacin za su ajiye littafin su ma su saurari abin da liman zai faɗa. To kaga kenan daga zarar liman ya riga ya hau minbari kai baka samu wancan ba. To tun da baka samu wancan ba, to ya kamata ka ɗan yi wannan 'yan nafilar raka'a 2, ko Allah zai taimake ka ɗan dace ta wani ɓangaren. To wannan shine yadda abun yake. To gaba ta ƙarshe a wannan darasi shine hal annahyu lil karaha am lit tahrim. Shin wannan hanin da aka yi na baya nan duk da aka faɗa hanin wannan sallar a wannan lokutan da aka yi bayani a baya tun daga lokaci na farko har gaba ta 7 din nan, aka ce shin wai hani ne na haramci ko kuma hani ne na ana dai kyamar yin hakan karka yi. Malam yace iktalafa al-fuqaha, malaman fiqh sun yi sabani fi hadha an-nahy akan wannan hanin, cewa ani salati fi hadhihi al-awqat al-mutaqaddima zakaraha. Hani akan lokutan da suka gabata aka yi magana, hal huwa lil karaha am lit tahrim, shin makaruhi ne ko kuma haramun ne? To sai aka ce li shafi'iyya qaulani, malaman mazhabar Imam Shafi'i su sun yi magana biyu dangane da haka. Qaulun, magana ta farko suka ce bi annan nahyi lil karaha at-tanzihiyya, hani ne na makaruhi dan ya azamto wato an tsatsefe an tsarkake al'amara. Wa qaulun, da kuma magana da suka yi bi annahu lil karahati at-tahrim, an karhanta ne dan haramci. ووافقهم في هذا القول الثاني جمهور الحنفية. wannan magana ta biyu malaman mazhabar Imam Abu Hanifa duk sun yi daidai da su ma haka suka faɗa. Suka ce kawai hani ne na haramci, musamman ma in aka ce liman ya fara, kana zaune baka yi sallar ba, liman ya fara huɗuba.
wa qala malikiya su kuma suka ce annahi an salati ba'da salati subhi wal asri lil karaha, hanin da aka yi na karka yi sallar nafila bayan asuba da kuma bayan la'asar suka ce wannan makaruhi ne. yace wa amma nahyi anis salati inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha falittahrim, amma hanin da aka yi na kada kai sallah lokacin fitowar rana da lokacin faduwarta aka ce wannan hani ne na haramun, lima fihi min at-tashbih bi ibadati shamsi, domin yayi kama da bautar rana a wannan gurin. An yi kamanceceniya cewa ‘yan bautar rana a wannan lokacin suke bautar su, kuma shedan yana kare kafansa a gurin. Shi ne aka ce to wannan hani ne na haramci. Wa kadhalika at-tanafful inda iqamati as-salat, da kuma nafila a lokacin da aka tada sallah. Wa inda ma yakunu al-imamu ala al-minbar yawm al-jumu'a, Imam Malik suka ce har ma lokacin da liman ya hawo minbari ranar juma'a. Wa inda al-hanabila ya haramu at-tanafful, a gurin malaman mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal suka ce a nan gun ya haramta mutum ya nafila. Wala yanaqidu walau kana lahu sababun fi awqati salasa, sannan kuma ko da wato wannan sallar ta nafila tana da sababi ba zai kudurce yayi ta ba a wannan lokuta guda uku. Shine yace min tulu'il fajri, fitowar al-fajr ila irtifa'i shamsi, har izuwa faduwar dagawar rana, qadarar ramhi, daidai tsawon mashi, ila raka'atul fajri, izuwa wato raka'atan al-fajr da ake yi, fa innaha tasihu fi hadha al-waqti qabla salati subh. Yace su ita raka'atul fajr ta inganta ne a yi ta kafin wato ayi sallar asuba. Yace min ba'da salatul asr ila tamamil ghurubi, da kuma yin sallah bayan yin nafila bayan sallar la'asar har zuwa rana ta gama faduwa tsaf, da kuma inda tawassudi shamsi fi kabari samai hatta tazul, da lokacin da rana ta zo tsakiyar sama har sai ta karkata. Wa yastasna min zalika kullihi raka'atat tawaf, amma malamai suka ce banda raka'o'in da ake yi na dawafi in an je a Makka, fa innaha tasihu fi hadhihi al-awqat, ita wannan raka'o'i da ake yi na dawafi sun inganta a wannan lokutan da aka yi hani ma'a kauniha nafilatun, duk da kasancewar ta nafila. Wa kadhalika tahiyatul masjidi halal khutbatul imam, haka ita ma wannan sallah da ake yi ta gaisuwar masallaci yayin da liman yake huduba, a wannan lokuta aka ce mutum ya iya yi saboda muhimmancin su, musamman ma ga wanda ya zo masallacin kuma ya tarar liman ya riga shi zuwa, to ko dan ya riski falalar da ya dan maye gurbin falalar da ya rasa a baya ta sadaka da raƙumi, shanu, raguna, to tunda bai samu wannan ba sai wannan sallah ta nafila domin ya dan rage wa kansa asara. To wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da wannan lokuta da aka hana yin salloli na nafila a cikinsu. To saboda haka kuma a nan darasin ya ƙare, ya zo ƙarshe. Abin da muka faɗa na daidai muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi mana. Kafin mu rufe za mu miƙa saƙo na musamman na ta'aziyya ga iyalai da ‘yan uwa na ɗaya daga cikin iyayenmu, Musa mai gyaran rediyo. Allah ya masa rasuwa jiya da yamma, kuma yau da safen nan Allah yadda za a yi jana'izarsa a rijiyar lemo a birnin Kano. Muna addu'ar Allah ya gafarta masa, ya sa mutuwa ta zamto hutu a gare shi, in tamu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa dukkan sauran yan uwa mu'minai musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, da sauran waɗanda suka gabace mu, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Muna da marasa lafiya a gida da asibiti, su ma muna addu'ar Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Allah ya sa kuma jinya ta zamto kafara a gare su. Mu kuma da muke da lafiyar muna addu'ar Allah ya inganta mana lafiyar tamu, ya ba mu a yadda za mu bauta masa cikin ƙoshin lafiya.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين